Nasir Muhammad ke Director General na hukumar NDE mu yaba maka barzo sanne dattijo mai gida na baba Buhari Dr. Nasir Muhammad ke Director General na hukumar NDE mu yaba maka barzo sanne dattijo mai gida na baba Buhari Dr. Nasir Muhammad kake Director General na hukumar NDE mu yaba maka barzo sanne dattijo mai gida na baba Buhari Dr. Nasir Muhammad kake Director General na hukumar NDE mu yaba maka barzo Mutane dubu saba'in da
su kai masrata sanne datti mai gida na baba Buhari duk ta Nasiru Muhammad kake darakta general na hukumar NDE mu yaba maka murzu sanne datti mai gida na baba Buhari duk ta Nasiru Muhammad kake darakta general na hukumar NDE mu yaba maka murzu sanne datti mai gida na baba Darakta general na hukumar NDE mu yaba maka murzu mu gaida baban uba da tijo da halin girma Alhaji Muhammadu Ladan Zaina gaishe ka sarun banki mu inji jinjina ta sarauta Alhaji Muhammadu Ladan baba babban jigo kai da shi baba da shan ka duniya To akwai iyaye mata a gurin Dr. Nasiru Hajiya Aishatu da tambura na baki Hajiya Zaliyatu a dole in gaida ki da mama Maryam ma a bace na yaba maki kewa akwai uwa Hannatu Aqilu mai yaba maki kewa
Dr. Nasiru Muhammad.